Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas al'umma a jihar Zamfara na matuƙar buƙatar addu'ar al'umman musulmai. Musamman ma kisan da wasu 'yan bindiga suka yi wa wasu manoma su 26 a jihar Zamfara a wani gari da ake kira Ƙauren Namoda. Wannan da kisa ba ƙaramin tayar da hankali yayi ba, kuma za mu saka muku wani bidiyo da za ku kalla a nan gaba domin ku ga irin halin da manoma suke a ciki a jihar Zamfara. Wannan kisa dai 'yan ta'adda sun yi shi a ranar Alhamis, wanda sai a ranar Juma'a aka yi jana'izar waɗannan mutane da 'yan ta'adda suka kashe. Manoman dai suna aiki a gonarsu sai ga 'yan bindigan nan akan babur, inda suka yi musu ƙawanya suka kuma kama su suka yi musu kisan gilla, kisa na rashin mutunci, wanda dole wannan kisan duk wanda ya kalla inda yana da ɗigon imani a jikinsa sai ya ji abin babu daɗi a ransa. Wannan kisa dai ba ƙaramin tayar da hankalin al'umma ya ba, musamman ma manoma na wannan yankin, inda suka ƙaurace wa shiga gonakinsu. 'Yan ta'adda masu garkuwa da mutane ba wannan ne karo na farko da suke yi wa mutane irin wannan kisa ba, wanda kusan kullum sai an yi, amma har yanzu shekara da shekaru abin ya ƙi ya zo ƙarshe. Lamarin 'yan Fulani masu garkuwa da mutane da riƙe manyan bindigu na ci gaba da ɗaga hankalin al'umma a jihohin arewacin Najeriya baki ɗaya, wanda yanzu haka wasu daga cikin 'yan arewa sun fara fusata tare da kiraye-kirayen su zo su buɗe ƙungiyarsu ta Hausawa Zalla, wadda za su rinƙa yin maganin abin, a inda suke zargin cewa waɗannan Fulanin fa kamar suna da ɗaurin gindin manyansu, wanda hakan ce ta sa lamarin ya ƙi zuwa ƙarshe har yanzu. Shin menene ra'ayinku? Ku bayyana mana ra'ayinku. Kuna ganin buɗe ƙungiya ko kuma kafa ƙungiyar Hausawa Zalla za ta iya kawo ƙarshen matsalar tsaro, ko kuma za ta dagula matsalar tsaro ne a Najeriya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Su kuma waɗannan manoma, Ubangiji Allah ya ji ƙansu, ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makoma. Amin.